Ken kira an sawa dan bura uba ni sha tambayar mutanen Gombe ni sha Allah ya isan mutanen Bauchi ni ba ni amana sai da gimbiyan marban Gombe Ummi Salma dan kutuma durun ta kira ni na amsa ina zuwa sai na zo ko yanzu wallahi ni ba kare da ce sai daga fa mu sha ruwa dan kutuma durun annan kayya ko yanzu dan bura uba shin ta fa ina suke neman mu nike da kuyakuyan kura masu kata manyan nama dan bura uba to da gudu jibrin shirgi sha Allah ya sa abokan gabaki gurusa maza gudu fa farkin bura uba sarkin yakin a dan kwata sarkin yakin malama mai kifa da gimbiyan marban mai dan bura uba kura angon faisa cikai dan bura uba kowa ya dame mu Allah ya dame shi yake ni ma haukaciya dan bura uba na gindin dutse dan bura uba kowa kashe kai wani tawa da gudu wani tawa da gudu ya saka tawa da gudu nani ale dan bura uba tawa da gudu na zurfadi dan bura uba tawa da gudu dan bura uba Umar dan koram yaro baya zuwa farautan kwana ko yanzu dan bura uba kowa kashe kai wani sai na kashe kai wa da karfe dan kutuma duruwa ni ma haukaciya sai lan Allah jibin tinkin me dawo matasan Bauchi kai ya sa dan bura uba waye dame ku mu dame shi babu wallahi ba kare akwai siya ayya mu da Allah ya biya in ya biya ya ƙara biya dan bura uban nan zaki kina gida ina tare miki yaki waye dame ki dame shi yaron da yace baya yin ki ba ma yin sa dan uwar mamansa kowa ya ki ganin ki mun ki ganin babansa yaro ya so ki mu daga masa kafa ba ne daga masa ayya mana sumayya kuma burin kwan yaro mu ake gudu mu muke bugewa a ce roka ne mu ake gudu mu ake tarasuwa a gaba ki gudu sa abokan gaba ku gudu ka bewan kanka bari ba mu fito ba sai da muka shirya ki gudu sa gudu mu ake gudu a taras akan hanya wannan daidai ki ji dadin ki hutu na ji ki jahila sumayya ni kura ajiya